Safe. So easy. Yarin ya daga ni tana so amma baban ta ya hana ta yaje ai sauki nake yi kenan ba za ya bade shi ayayayi oyoyoy ayayayi yoyoyoy baba ya hankuri ka bani shi saukin bai zama ibada wadaran tuba muke mu fasa dan Allah ku bani Mariama Mariama, yarinya ce mai hankalin manya da gidan yara sunanta Mariama, yarinya ce mai hankalin manya da gidan yara ayayayi oyoyoyoyoyo ayayayayayayi oyoyoyoyoyoyo ita dai duniya ga malam kayo dikin da tilas sai ka faro ji Allah Allah dan daraga Muhammadu Amina mai hankuri da da'a Allah kai zaka bani Maryam Allah sarki ka bani Maryam Maryam kita kizo mu kaina daga ni sai ke kizo mu huta kizo mu huta Maryama abba Maryama ta Maryama abba Maryama Mariama, yarinya ce mai hankalin manya da gidan yara sai dai mun ayayayi oyoyoyoyoyoy ayayayayayayi oyoyoyoyoyoy ayayayayayi oyoyoyoyoyoy ayayayayayayi oyoyoyoyoyoy yarinya ta gani tana so Ya hana ta gani tana